tunda ita nuna tana so a haɗin zumuncin nan mu ji ta za ta dawo da kafarta. Ai ba zan zubar miki da darajar ki da kima ki ba a wannan magana. In suka taso suka zo suka sake maimaita to sai a dora daga inda aka tsaya. Daga kuma abin ya daɗe tun ranar can da suka zo suka tafi ko ba su ƙara zuwa ba. To gando kika ga me kike yi ne? Da abin da kika ga an ce an fara shi to zai zo ƙarshe. Abin da kika ga bai kare ba to ba a fara ba ne. Amma tun da aka fara ai magana ta zo ƙarshe za a yi ne. Sun zo ɗin. Shi kenan. Dan nuna min da kike a takaice sauri kike ki bar min gida. Za a kai ki. Kai ya aka yi ne? Wai kai ne? Dani na. Ka gani wanki wai nake dan yin na dan so wanke rigar nan ishen ta. Abokina ya aka yi ne? Shiru muna ka yi tafiya muna ta jiran ka baka zo ka ba mu labarin abin da ya faru ba. Ai abokina tafiyan nan ce gaba ɗaya ba sa'a. Kamar yaya an samu matsala? To ƙarin matsala har yanzu ban samu damar faɗa mata abin da yake baki na ba. Ƙarin matsala kuma gashi mama ta ce zan je gidan sanya. To ai ba matsala bace tunda dai ba tare za ku tafi ba. Ni zan je gidan su Minan din. In ji yanda zamu da ita. Mu ga me goban za ta haifan mana. Okay to shikenan. Da daga nan can kai? Can nayi. To shikenan. Allah ya sa mu jami'i. Amin. Kai ni fa na shirya. Kai kawai nake jira.